Assalamu alaikum jama'a masu kallo da saurari. Rabawa mai sunana dan bafarawa, maketa distributor, mai rabawa mai yadawa. Tabbas magana ka hakunce gaskiya ne. Bi Idris mai wakar mun gamsu talakawa wakar uban doma. Tabbas ni ne manajansa, sannan ni na fara kawo shi garin Sokoto. Dan bafara akwai wasu waƙoƙi guda biyu wanda shi bi Idris ya yi wa malam Ubanduma da PDP, kuma ga bisani sai juya su zuwa ga ɗan takarar jam'iyyar APC wato Ahmad Ali. A zaman ka na manajan shi, ko kana da hannu ko wata masaniya game da wannan aiki da ya yi haka? Gaskiya ba ni da hannu, amma zancen ya zo min a wurina. Da yake shine a yanda muka yi da bi Idris a matsayina na manajansa, Hajiya Excellency Hajiya Asiya matar uban doma ta kira ni. Na zo ta ce tana son in kawo mata wannan yaron da ya musu waƙar mun gamsu talakawa da cewa shi bi Idris. Hannu ƙunƙarin zuwa da shi tun daga garin Katsina har garin Sokoto. Ni ne ci ne, ni ne sha ne, ni ne komai nashi. To da yake bayan na hannanta ma Hajiya shi ta mai alƙawalluka da dama da irin abubuwa na alheri na kyautatawa da shi, kuma an yi amana bisa amana akan ajandar cewa yana nan tafiyar PDP ba zai sauya jam'iyya ba. To bayan an yi haka an sallame shi ya koma Katsina, sai daga baya aka ce mun ai an biya shi yayi wa Ahmad Aliyu waƙoƙi na jam'iyyar APC har guda biyu. Sannan ga waƙoƙin ma za ku ji su. Ahmad Aliyu zaki shine zaɓi a gidan kowa, a APC ya zama gwamna. Mama da fushin Aliya ta biya ajanda tuture mu daure mu mai gaskiya, da kawai da biranen Sokoto zambe ga mafi juriya. Ahmad Aliyu zaki ta Ahmad kai ruwa kwararre barar mantuwa, idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa, ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Ba da shawara akan wannan tafiyar, duk dai wanda ya san bi Idris a Sokoto sanadiya ta ya san shi, ni na zo da shi, ni na kawo ma Hajiya shi. Gaskiya wannan abin da ya yi ban ji daɗi ba ko kaɗan. Na yi kuma nadama zuwa da ni da shi, saboda ban ɗoka zai iya wannan cin amanar ba, a yanda da ni na zo da shi na kawo shi akai amana. Shawarar da zan ba mawaka da sauran jama'a, irin wannan abin bai kamata ba, yana zamowa tudda mutunci a wajen mawaki. Saboda ba daɗi kawo mutum waka ya sallame ka, kun yi alkawari da shi za ku yi tafiya da shi zuwa jibi, wani kwaɗayi ko ɗan abin duniya ya ja ka wurin abokin hamayyarsa. Kaga wannan abun bai kamata ba. Sannan abin da nake ƙara yi wa mawaka gargaɗi da shi da akai, ina son su zamo kamar mawaki Nura Uruma a jam'iyyar PDP, wanda duk wanda ya san shi a PDP ya san shi wani kwaɗayi ko wani son abin duniya bai taɓa sa ya sauya jam'iyya ba. Sannan a gehen APC ina son jama'a su yi kwaikwayo da Augustin, shi ma duk wanda ya san shi yana tafiyar alu magatagarda bai taɓa canza jam'iyya ba. Ko kuma Abdul mai wala haula, duk wanda ya san shi yana tare da Ahmad Aliyu bai taɓa canza jam'iyya ba. Ina son jama'a su yi kwaikwayo da irin wa'annan mutane, ba zalunci ba, a baka amana ka ci amana. To kamar yadda ka ce haka, to menene shawarar ka zuwa ga su karan kansu 'yan siyasa game da yadda za su yi halayya su da mawaƙan da kai musu waƙoƙi? Shawarar da zan ba 'yan siyasa, dan Allah dan annabi, duk mutumin da ya zo ya kawo maka abu na alheri, musamman na waka ko wani abu na ci gaba, gada ka walakanta shi, ka mutunta shi. Baka san ƙauna ce ta sa irin wannan abun ba, musamman ma mawaka. Don gaskiya da yake 'yan siyasa daga cikin wasu suna walakantar da mawakanmu, saboda da mutum ya zo yi ma maula gare ya kawo ma waƙar fa da mutum ya kawo ma ba maula ya zo yi ma ba, sana'a ce ya kawo ma. Sa'annan in ba ta yi ma ba, ko yaya ne dai ka san da zaka gaya wa mutum akan ka mutunta shi. Shine mutuncin mutum, shine darajar mutum.